زيادة لكم ولك العرض كل ما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على الحمد لله رب العالمين. bayanin da ake muku hakika ba abin da za mu ce wa Allah sai dai mu ci gaba da masa kuma asarar rashin altuba yan uwansa ne ko kuma mutanen ruwa ko ka zaura abin ya haɗa ƙasa baki ɗaya abin da yasa na ce ƙasa baki ɗaya alto ya riga ya zama sananne a ƙasa a jam'iyyar kuma ya bauta jam'iyyar ba abin da za mu ce masa sai dai Allah ya saka masa da wato alto shi ya bauta jama'iyya ba ta bauta ya yi gwagwarmaya ya yi amma har Allah ya sa ya bar duniya bai more ta ba saboda jama'iyya ta fi morarsa jama'a sun more shi ne nake kira ga su 'ya'yansa su ci gaba da masu haƙuri jajircewa kamar yadda mahaifinsu tsakaninmu da ku da sauran jama'a gabaki ɗaya ba abin da ya rage mana inda mu ci gaba da masa addu'a Allah ya gafarta masa Allah ya ji kansa tunda kafiyarsu mutum ne mai zumunci mutum ne mai haƙuri da juriya na fata ubangiji Allah ya saka masa da dukkanin gudunmawar da ya bayar kuma Allah ya ba ku haƙurin jure ainihin wannan rashi da rashin tamu ce gaba Allah ya gafarta Allah saka da